mala Ibrahim bazan baka kiwo ba yau bazan baka ba gaskiya ba shi ya yawa kullun sai dai kai ne ka dauko babban riga ka dauko gunjuman riga ka kakkaba riga ka sa yau ka zo ka dauko katuwar riga gobe ka zo ka dauko katuwar riga ka ganka kamar me kudi amma ka zo na ka ci tuwo ba shi yau tuwo ba shi gobe ba shi bari ka ji mala Ibrahim wannan sa rigan naka ba zan sa dinga daukan tuwo na ina baka ba na gaji 2000 gaskiya in ka ga ka ci tuwo a nan gurin sai dai in kudi aka ba ni don Allah mama Rashi dake hakuri ki taimaka ki bani to kin ga yanzu daga taron jam'iyyar muke da zaran jam'iyyar mu ta hawo mulki san zo in baki naira nawa ne 2500 zan maida miki shi 10,000 ki taimake ni dan Allah ki bani dan daka ta dan yi min shiru dan Allah ni Bahaushe ma kake bani taron siyasar me suna can yan siyasar suna siyan fon miliyan 100 suna na sun baka da wata doguwar riga ina zuwa idan har da gaske ne me yasa da ka je wurin taron siyasar ba su baka 2500 din zaka zo ka biya bashin tuwo ba sai dai suka baka da wata doguwar riga kana ni yawo da wata babban riga wai kai ka je taron siyasa yan siyasar me suke tsinanawa wannan ƙaryar ta yan siyasa ita ka zo ka min nan gurin tuwo tuwo ka zo kai min ƙaryar ne ta kuta yan siyasa ka ce wai zaka maida 2500 ta zama 10,000 ka ba fara biyan 2500 din tukunna bari ka ci in gaya maka magana ta ƙarshe idan har kaga ka ci tuwo a gurin nan to ka kawo kuɗin wanda zan baka ko kuma ka biya bashi ƙaryar yan siyasan zaka zo ka min me ban sani ba kana wani kyawu salamu alaikum salamu alaikum salamu mama Rashida na'am ya kasuwa alhamdulillah samun malmala uku na tuwo da farfesun kayan ciki akwai ganda ko a ganda yanzu nan ganda ta kare ba komai samun farfesu yawa yawa adamu a wannan lokaci da muke a cikin wannan talauci da damuwa har kana iya sayan malmala uku har ka da farfesu kana tambayan ganda a wannan yanayi ibrahim to ai ibrahim bari ka ji albishirinka ibrahim goro duk wannan matsalolin na rashin aikin yi rashin tsaro da kake gani duk mu muka ja maka mu kuma mu yanzu mun gane gaskiya mun gane abin da yake faruwa a kasar nan ta yaya nan aka zo aka yaudare mu aka ce mu zabi dan yaran mu dan gundumar mu dan garin mu mu zabi addinin mu da muka zabe shi muka tabbatar ya shiga wurin me ya faru malaman mu ma da suka sa muka zabe su daga karshe da suka gaya musu gaskiya ana kashe mutane ta'addanci yawa a kasa me ya faru a Abuja ba ko roshi aka yi bai dawo kauye wanda haka za a zo a rinka amfani da addini ana yaudaran mu ana amfani da kabilanci ana yaudaran mu ƙarya ne mu muka ja mu kanmu saboda haka yanzu kan mage ya waye idan mu ya bude an yi walƙiya mun gansu suka je suna ta siyan fon miliyan 100 suka bar mu cikin talauci da tashin hankali to mu yanzu Labour Party za mu zaba Labour Party warai kuwa Peter Obi ka ce kawai yanzu hankali ya kwanta yanzu kawai to ba ku bane kuka ce wancan guje-guje Rashin sani ne. Mama Rashida a samu tuwo. Ni ji kaman kai wani magana mai kwantar da hankali. Labour Party. Jam'iyyar Peter Obi. Cewa zaka yanzu waraka ta zo Najeriya. Za mu ci gaba da zuwa zumunci, saboda zuwa kauye ya gagare mu ka je kan hanya aikin nafin dinka. To Allah ya kawo mana waraka ƴan uwa. Ya zama dole mu canza canji. Yauwa saboda haka jama'a mu tashi kwanmu da kwarkwatan mu an shi katin zaben mu mu zabi Peter Obi a garkashin jam'iyyar Labour Party wannan yanzu kai magana Rashida kin ga daman ko mun zabi Lema Lema ya yage muka koma tsintsiyan ma da ta share mu ta yi wacce kallon da mu to yanzu abinda ya dace mu zaba mu dawo mu zabi cancanta wanda ya cancanta shi za mu zaba a mama Rashida ina jin ka yanzu tunda ya amince zai wannan tafiya a sako mishi malmala biyu na tuwo da farfesu ina ƴan uwana mata ku zo mu zabi cancanta mu samu waraka a cikin ƙasar mu Najeriya sai Peter Obi jama'a lokaci yayi da zamu zabi cancanta mu zabi wanda ya san darajar al'ummar sa mu zabi wanda yake da kishin talakawa Najeriya sai Peter Obi Najeriya sai Peter Obi 2023 kai ne dai Labour Party Najeriya sai Peter